Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya tare da masha Allah. Insha Allah a cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku nemo signal a KuCoin S ɗin nan. Kamar dai yadda na faɗa muku cewa za ku nemo signal ko a KuCoin. Da farko mai kallo na ina roƙonka da ka danna mun alamar subscribing da kuma alamar liking da kuma share domin yan uwa da baƙaɗai su amfana mu shiga cikin bidiyon. So idan baka da account ɗin KuCoin za ka duba description ko kuma ka duba comment, insha Allah zai muku dropping ɗin link na wannan app description. Sannan kuma zan muku dropping ɗin link na group namu sannan da telegram channel ɗinmu. So insha Allah in today's video zan nuna muku yadda za ku yi wannan step by step. Mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Yanzu za mu nemo application ɗinmu na KuCoin. Kamar yadda kuke gani wannan shine za mu yi amfani da KuCoin, za mu nemo signal insha Allah. Sannan kuma wannan bidiyo zai na tafiya ne step by step. Bayan mun gama da wannan za mu shiga cikin Bitget, mu shiga cikin Messi, mu shiga cikin Binance da dai sauran exchanger insha Allah wanda muke amfani da su a cikin wannan bidiyon. A cikin wannan tafiya ta mana crypto. Mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. To na farko idan ka shigo cikin KuCoin ɗin kamar haka. So abin da ya kamata kai shine sai ka yi scrolling gaba ƙasa. So idan kana so ka nemo signal a KuCoin sai ka yi ƙasa, sai ka dawo nan inda aka rubuta maka market nan. Ka dawo nan inda aka rubuta maka market sai ka dawo kamar haka. Idan ka danna kan market, so a nan insha Allah za ka ga dukkanin wasu coin da suke wannan kan exchanger. So za mu ɗan jira ya buɗe domin akwai matsala na network. Kamar yadda kuke gani yanzu nan komai duka wani token da yake cikin wani app ɗin da kuke gani, ma'ana cikin wannan exchanger kun gan shi nan gurin. So abin da ya kamata ku yi shine, so za mu dawo kan ɓangaren future trade. Nan gun ɓangaren support ne. Amma za mu dawo kan ɓangaren future trade domin signal muka magana akan future trade. So za ka dawo kan shi kamar haka. So abin da ya kamata kai shine sai ka danna kan market. Bayan ka danna kan market, so nan da na ɗan mance wani da muku wannan za ka danna kan market a taƙaice, sai ka danna trade ko sai ka dawo nan akan future trade. So bayan ka dawo nan gurin a taƙaice sai ka yi scrolling gaba ƙasa, amma idan dai signal da kake buƙata ka samu wanda za ka ɗan samu profit, so sai ka duba token ɗin da bai yi ƙasa sosai ba kuma wanda bai yi irin tashi nan sosai ba. Kar ka duba wanda ya yi sama sosai, sai ka duba wanda yake da liquidity, wanda idan dai har bolin ɗinsa yana da kyau, to gaskiya yana da kyau ka shiga wannan token nan, wanda kuma insha Allah za ka samu profit akan wannan token ɗin. So yanzu a taƙaice za mu duba wanne ne ya kamata a nan, sai mu duba, ku duba wanda yake da bolin sosai. So bari in fara yi muku wata akan abubuwan da za ku fara la'akari da shi. So a nan gurin sai ka duba, kaga yanzu kun ga yanzu kamar wannan token ɗin na zuwa, yanzu kamar wannan yana da bolin biliyan 7,507,000. So idan ka duba nan, in ka yi scrolling gaba ƙasa ko zuwa sama, sai ka duba wannan token ɗin da kuke gani a nan gurin. Wannan shine a nan sai ka duba wani, okay. So kun ga yanzu wannan yana da miliyan 9. Idan kuka duba ko gani yana da miliyan 9 a nan gurin, yana da miliyan 9. So ko iya wannan ma ya kai yanda za ka shiga trading da shi. So amma za mu iya duba chart domin da shi za ka yi amfani. Sai mu shiga cikin chart. So bayan ka shiga cikin chart sai ka ɗan jira ya buɗe maka. So idan ka shiga cikin chat, so yana da kyau ka mai da shi a 1 hour, amma ba a 50 minutes ba, za ka mai da shi a 1 hour.
idan ka mai da shi a 1 hour to anan insha Allah za ka ga yanayin yanda satin ɗin wannan checking ɗin yayi, za ka ga yanayin tashin da yayi da kuma ƙasan da yayi. So abin da nake so koyi la'akari da shi kenan, sai ka ɗan yi zooming ɗin shi kamar haka. Idan ka yi zooming ɗin shi to anan za ka ga wannan checking ɗin idan ma ya me aka yi a wannan kasuwar to insha Allah a wannan za ka gani. Bari mu dawo one day, kwana ɗaya a taƙaice. So ka ga yanzu abin da ya kamata za ka yi sai ka duba nan gurin, sai ka duba loss ɗin da yayi da kuma cinikin da aka yi a iya yau. So na farko a iya yau ya tashi a 0.01724 a iya tashin da ya gaba sama a yau kenan. So idan ka duba ƙasa kuma wannan low ɗin nan sai ka duba ka gani yanzu ya dawo 0.7209 a iya ƙasan da ya a cikin 24 hours, ma'ana iya kasuwar da aka yi a cikin shi 24 hours. Sai ka zo ka duba nan gurin, ka dai duba yanayin satin da aka yi da shi. Bari mu ɗan yi zooming domin mu fi ganin yanda kasuwar take wakana. Ok, yanzu abin da ya kamata kai shine so sai ka ɗan yi haka. So kun ga yanzu wannan token ɗin gaskiya a yanzu kamar yadda kake gani a yanzu bai kamata a ce ba irin wannan ka shige shi, saboda kasuwar ita kanta bata baka wani abin da za ka shiga ba. In ka kula token ɗin ya ɗan yi tsalle sosai. So amma sai ka iya duba ka gani, ka ga wai a cikin kwana ɗaya shin ko kuma a cikin kwana huɗu wani kalan tsalle ne yake yi, wani kalan dropping yake yi gaba ɗayan shi, kuma wani kalan tashi ne yake. Sai ka ɗan yi nutsu ka duba. So in kai bari ɗan yi zooming ɗin shi gaba ɗaya. So kun ga yanzu idan kai haka za ka ga a yanzu ma token ɗin nan yana ƙasa. A yanzu ma token ɗin nan yana ƙasa. So a yanzu ma token ɗin nan yana ƙasa. Idan kuka kula wannan yanda yayi a yanzu, idan kun duba wannan gurin zan ɗan muku alaman watermark. Idan kun duba wannan gurin za ka ga tun a 2024 watan 2 da kwana 21, so ƙarfe 2 daidai shi ne ya kai wannan matakin, shi ne ya yi ƙasan nan, sannan kuma a ranar ne ya kai wannan matakin ya yi sama a taƙaice. So kuma tun daga shi kawo yanzu idan muka yi free, ma'ana idan muka dawo baya za ku ga bai taɓa yin wani ƙasan da ya kai wannan ba. Yanzu bari ok, so a wannan lokacin yana 0.0067. So idan a wannan lokacin ka shiga wannan token ɗin gaskiya yanzu kana da riba sosai. Idan kuma kuka duba tun daga wannan lokacin ya kai 0.02, so na san baya da haka ma ya fi haka. Idan muka duba chart ɗin shi kun ga ya kai 0.04. So sai ka iya duba ka gani a yanzu ma token ɗin nan yana ƙasa, ya kai 0.05. So a yanzu ma, ba wai a yanzu ba nake magana, a baya kai. Sai ka iya duba ka gani. So yanzu sai mu dawo kan information ɗin token ɗin nan mu gani. Za ka na ganin yanda ake buy and sell. So nan da kake gani wannan shine sell, wannan kuma shine buy. So kamar yadda kake gani wannan gun jajayen su ne wanda suke sayarwa, nan kuma shine inda ake saya, ma'ana wanda suke saya kenan. Za ka ga adadin mutanen da suke saya da kuma adadin token ɗin da ake siya ake sayarwa. Nan shi ne ake sayarwa, nan kuma shi ne ake saya. So a taƙaice kenan sai mu ɗan yi back mu gani. Za mu ɗan duba wannan ɗin shi mu gani, information ɗin shi. Sai ka duba nan wanda kake gani inda aka rubuta maka coin information a nan da kake gani nan. Ok, sorry. Sai ka duba wannan gurin da aka rubuta maka token information. A nan za ka ga dukkanin wasu abubuwa wanda yake da shi a yanzu. Nan da kake gani nan shi za ka danna nan gurin inda aka rubuta maka chart. So nan kuma information ɗin shi ne za ka duba. So sai mu duba gurin mu gani. So in ka duba ka ga nan gurin sai ka ga a nan gurin yana da market cap da maximum supplier
da kuma dai sauransu a nan wanda za ku gani ga adadin tashin da ya yi ga kuma dai yanayin duk wasu bayanai a nan za ka tantance su waye masu wannan token ɗin kuma me ya zo ya famfa me ya zo ya yi gashi nan duka a nan gun da za ka gani a nan gun za ka iya join na community ɗin su ka gani ka duba su duk dai da sauransu ga su a nan gun da ka duba ga wani website ɗin su nan wannan website ɗin su ne so nan gun za ka duba ka gani a ka ɗan yi bincike akan ko su waye masu wannan token ɗin so abin da ya kamata kai kenan kafin kai wannan so sai mu dawo wannan gun na biyu mu dan jira ya buɗe so insha Allah a yanzu zai buɗe mana bana son da ya bidiyon ya ɗan yi tsayi ok yanzu abin da ya kamata za ka duba shine so kamar yadda kake gani to ni da yake gaskiya already na riga da na juya wasu abubuwa da dama a cikin wannan application na CoinW a nan za ka duba na KuCoin a nan gun za ka duba ka gani lokacin da aka ƙirƙiri token ɗin da kuma waɗanda suke yin holding da dai sauransu gaba ɗayansu da kuma lokacin da ya fito da komai wannan duk bayanan suna nan gurin za ka fara gani tun daga na ɗaya so bari fara yi muku wata mai a nan gurin tun daga na ɗaya za ka fara duba date ɗin shi da kuma open ɗin waye da sauransu da kuma duk dai wasu bayanai a nan gun da kake gani nan gun kowanne nan gun da ka gani duka yana da matuƙar amfani domin yana magana ne akan lokacin da token ɗin nan ya fito so kai kuma abin da ya kamata kai shine sai ka iya dubawa ka gani su waye masu wannan token ɗin idan ka duba ka gani so insha Allah za ka iya siyan shi kuma za ka iya shiga trade da shi so amma ni gaskiya yawanci idan zan shiga irin wannan token ɗin na fi shiga wanda yake da loss ba na shiga wanda yake da loss na fi shiga irin wanda yake da irin wanda bai da loss sosai kamar irin wanda yake da % 5 zuwa 6 zuwa dai abin da ya haka so yanzu idan kuka duba ku gani ina da muka shiga yanzu ba wani bane muka shiga so za mu iya fita so abin da yake faruwa shine yana amfani da yanayin wannan percentage da kuke gani yanzu wannan percent idan ya kasance yanzu an samu wani wanda ya fi wani bolin to zai yi sama ne zai bar shi a ƙasa to sai ka yi a yanzu da sai mu duba wanda muke ga za mu iya shiga trade da shi yanzu sai mu yi ƙasa mu yi ƙasa mu yi ƙasa mu yi ƙasa mu yi sama kaɗan ok yanzu abin da ya kamata kai shi ne sai ka yi ƙasa ok yanzu ga wani nan bari mu jarraba wannan mu gani so wannan da kake gan shi wannan za mu jarraba shi domin mun gana da bolin sosai mu ga yanayin chart ɗin shi da kuma liquidity ɗin shi so yanzu idan ka duba ka gani duk lokacin da ka zo za ka shiga trade ko da an baka signal a cikin group ko da ma an turo maka da signal a cikin group so abin da ya kamata za ka yi shine so wannan yana wanda yake nan abin da ya kamata kai shine wannan zan muku misali ne anan amma kar ka yi analysis a haka in dai ba wai kana so in dai ba za ka iya shiga irin na wannan bane ka gane so duk lokacin da ka shigo trading in ka ga takin yana pumping kamar yadda kuke gani nan gun yana pumping sosai to gaskiya in dai ka ga ya sama sosai ko da an baka signal gaskiya in dai ba kai ma ka ɗan yi analysis ɗinka ba to gaskiya irin wani takin nan ku kiyaye da shiga wajen ka je ka nemo signal da kanka ka kiyaye shiga da wannan gaskiya tunda idan ka dawo in ka yi zoom ɗin shi a nan wurin da kake gani so idan ka kula za ka ga token ɗin nan tun daga wannan
tun daga nan ya fara yin pumping, tun daga nan ya fara yin pumping, tun daga wannan ya fara yin pumping. So da ya fara yin pumping, okay, da ya fara yin loss, da ya fara ƙasa sai da yayo ƙasa, okay, sai da na zuwa minti ɗaya, na kusan ke nunawa. Okay, yana ƙasa yana sama, yana ƙasa yana sama, amma kuma ƙasan ya fi yawa. Yana ƙasa a taƙaice kenan. Idan kuka kula sai da yayo ƙasa sosai, sai da ya dawo wannan matakin da kuke gani, sai da ya dawo 0.25 kamar yadda kuke gani a nan gurin, sai da ya dawo wannan matakin sannan kuma yayi sama. Yanzu idan da a ce a wannan lokacin da ya zo wannan ƙasan, to ka shiga wannan token ɗin, so yanzu ka ga yanzu a matakin da yake a yanzu 0.7981 yanda yake a yanzu a taƙaice. Idan da a ce ka shiga wannan token ɗin a wannan matakin, amma kuma abin da nake so in baku shawara shine kar ka kuskura idan ka ga token yayi ƙasa, idan yayi ƙasa sosai kana ganin ai wannan token ɗin idan ya tashi za ka samu profit waye, so gaskiya shawarar da zan baku shine ku nemi ilimi kafin a ce kun fara wannan trade gaskiya, ku nemi ilimi. Domin ba wai idan ka ga token yayi ƙasa ba za ka iya duba shi yana da liquidity ko kuma ya kasan haka waye da dai sauransu. So yanzu mun duba chart ɗin mu yanzu za mu duba a 16 minute sai mu ga wani kalan yaya aka yi me kasuwa ta bayar a taƙaice. So yanzu idan ka yi zoom ɗin shi, yanzu a taƙaice yanzu kasuwa tana ƙasa ne, yanzu token ya riga da yayi ƙasa. To amma kuma abin da ya kamata in yi shi, yanzu bari in ɗan yi minti ɗaya, na zo minti ɗaya, na ɗan yi log out ɗinta ne yanzu shi yasa. Okay, abin da okay, yanzu na riga da na yi haka. So yanzu abin da nake so in nuna muku shine kamar yadda kuke gani duk lokacin da idan ka kula wannan wannan abubuwan suna da matuƙar amfani gaskiya sosai. Wannan green ɗin nan da dai sauransu, wannan guda biyun nan suna da matuƙar amfani sosai. So a nan za ka gane cewar kasuwa ƙasa za ta yi ko kuma sama za ta yi. So wannan ma suna da matuƙar amfani idan har kana so ka shiga trade. So suna da matuƙar amfani. Insha Allahu a next video zan muku bidiyo akan yadda za ku kunna su idan ma naka ba ka gani a kunna ba, so sai ka yi free. Okay, sai ka yi back. Yanzu abin da ya kamata mu yi sai mu duba cikin information ɗin shi, coin information, sai ka dawo nan gurin, ga nan market cap ɗin shi a yanzu yanda yake a yanzu a taƙaice market cap ɗin shi gashi nan yana da market cap. So okay, ina so ga adadin market cap da yake da shi a yanzu, wannan shine market cap da kuke gani, wannan market supply yake komai, so wannan shine. Okay, yanzu idan ka yo ƙasa, in ka yo ƙasa za ka duba ko su waye masu wannan token ɗin. To da irin wannan abubuwan da kake gani yanda na muku a cikin wannan bidiyon, so haka za ka yi domin ka fahimci yanda za ka shiga token. Idan ka duba wannan, idan ka duba yana da irin miliyan 1 zuwa miliyan 2 zuwa miliyan 3, to wannan token ɗin is okay, shi ma za ka iya shiga trade da shi, amma sai ka duba ainihin chart wanda yake yi a yanzu a taƙaice, sai ka duba chart. So kamar yadda kuke gani a yanzu, idan ka yi zooming kamar haka, in ka yi zooming, so za ka ga shi yanzu wannan gaskiya idan ka yi zooming ɗin shi za ka ga a yanzu duk lokacin da ka ga token ya baka wannan jam, to fa yana ƙasa ne. So kamar yadda ka gani a yanzu wannan ya yi ƙasa ne. Idan kuma ka ga ya baka wannan green ɗin, ya baka wannan, so zai yi sama ne. Kun fahimce ni? Yana sama ne. Shi yasa duk lokacin da ka ga yana pumping, yana sama, yana ƙasa, yana sama, yana ƙasa,
to gaskiya irin wani chicken ɗin na ba ku shawara a baya dama na ce kar ku siye shi, amma idan ka ga yana haka yana yin ƙasa ne, so idan ya dawo ƙasa sai ka yi la'akari da irin minti ɗaya. So assalamu alaikum. So kun ji ni shiru na ɗan tashi ne na ɗan je in ɗan dawo hakan nan. So yanzu daga lokacin da na tsayar da bidiyon nan idan ku kula za ku ga akan token ɗin da nake magana akan shi ne, ban fita na shiga wani ba, sannan kuma ban fita na je wani gu haka ba. So idan kun kula a wannan lokacin, so kasuwa tana tsakiya ne, ita ba za ta yi sama ba kuma ba za ta yi ƙasa ba. Idan bari in ɗan nuna muku abin da kasuwa ta ɗan bayar a wannan lokacin. So yanzu kasuwa idan ta so, ma'ana idan kasuwa ta yi abin nan, za ta iya cewa sai ta yi breaking ɗin wannan candle ɗin da kuke gani a nan gurin, wannan candle ɗin sai ta yi breaking ɗin wannan, za ta iya breaking ɗin shi. So idan in na zana shi kamar hakan nan, so zan iya zuwa gurin zanawa kamar haka, ina ne kenan, zan iya zana shi, so zan ga in nayi haka, in nayi zoom ɗin shi kamar haka, ok sai in ɗan yi zoom ɗin shi, ok kaga yanzu anan, ok ta haka za ka idan ka juya kasuwa a haka sai ka ɗan yi zooming ɗinta, amma kar zoom ɗin ya ɗan yi yawa. Ok yanzu idan kai haka, ok muna magana ne akan wannan candle ɗin. Ok yanzu idan ka juya wayanka, abubuwan da ya kamata shine ka zaɓa wajen ka yi analysis akan wannan coin, sai ka danna wannan kan volume ɗin da wannan kan volume, kamar dai wanda kake ga zan yi amfani da shi a nan gurin, za ka iya danna wannan na ƙasan nan, wannan na ƙasa gashi a nan gurin, bari na hawa wannan da wannan, ka yi amfani da wannan ko wannan. So wa'annan guda ukun nan da su za ka yi amfani wajen ka yi analysis. Zan iya zaɓar wannan, so in zaɓi wannan volume. So in kai haka ne kasuwa za ta nuna maka, kun ga yanzu in na ɗauke wannan babu su, amma in na dawo da shi to kasuwa za ta nuna min volume, zan ga volume token ɗin da kuma adadin abubuwan da duk aka yi akan wannan token ɗin. In ma me aka yi akan wannan token ɗin duka zan gani idan na saka wannan. So zan iya ƙarawa da wannan, sorry zan iya ƙarawa da wannan. So iya wa'annan kaɗai sun isa, amma zan iya ɗauke wannan idan ka ga dama. Idan kuma za ka iya yin, idan kana so ka yi amfani da wannan na ƙasan nan, za ka iya bar shi haka. Idan kuma ba ka so, za ka iya sa wannan. So ka ga ya dawo sama amma kuma wani a ƙasa ya fito. So ni da yake ba na amfani da irin wannan, zan yi amfani da wannan haka sai mu zo mu kamar haka. So yanzu idan ka kula, wannan na ƙasan nan, idan ka kula duk lokacin da ya yi sama, to kasuwa sama take yi. Idan ka kula duk lokacin da kasuwa ta yi sama, duk lokacin kai da ya yi ƙasa, kasuwa tana yin ƙasa ne. In dai ya yi ƙasa, kasuwa za ta yi sama. Idan kuma ya yi sama, to kasuwa za ta yi ƙasa ne. Idan ka kula a nan gurin ya yi ƙasa, to amma kasuwa me ta yi? Sama ta yi. Idan ka kula a nan gurin in ka kula a nan gurin sama ya yi, amma kasuwa me ta yi? Sai ta yi ƙasa. A nan gurin idan ka kula kasuwa in ƙasa ya yi, amma kasuwa sai ta yi sama. To ta wannan za ka gane cewar, ta wannan hanyar za ka nemo wa kanka da kanka signal ba tare da sai ka je gurin wani ana biyan kuɗi ba. So wannan shi ne a taƙaice. Yanzu idan ka kula nan gurin ya yi ƙasa ne, bari na yi zoom ɗin shi kamar haka, na yi zoom ɗin shi. So idan kun kula sai ku duba nan gurin ya yi ƙasa ne, wannan kan shi anan ya yi ƙasa. Okay. Idan kun duba nan gurin ya yi ƙasa ne, to amma kasuwa me ta yi? To sai take yunƙurin ta yi sama. Ok yanzu a nan gurin ko da za ka ba wa kanka signal, so nan gurin bai kamata ce ka shiga wannan cikin a yanzu ba, sai ka jira ka kasuwa ina ta dosa. Domin za ka iya ɗan shiga 15 minutes
sai ka duba. So idan ka kula ya dawo 0.7737 daga wannan lokacin sai sama. So amma duk da haka kasuwa za ta iya yin ƙasa. So kamar yadda na faɗa muku a wancan lokacin za ka iya amfani da za ka iya amfani da wannan. Ina zo minti ɗaya. Sai ka yi kamar haka. So kun ga yanzu kasuwa tana breaking ɗin wannan. Kasuwa me ta yi? Sama ta yi. Me ta yi? Sama ta yi. Idan ka duba, idan kun duba, kasuwa tana kamar haka. Yanda ake suka yi kenan. Sai in ja wannan. Bari ne haka. Ok, yanzu idan ka kula yana taɓa wannan gurin, to me ta yi? Kasuwa sama ta yi. To wannan shine ake in ka gama wannan analysis ɗin, to wannan shine ne yanda ake yin analysis. Yanda za ka ba wa kanka da kanka a signal ba tare da sai ka je gurin wani ba ya baka signal ko ka biya kuɗi. So kaga yanzu idan ka yi haka na yanda ake zana shi, so kaga a nan gurin za ka duba sata ɗin da aka yi a nan, sai ka duba ka gani yanzu sai ka yi amfani da wannan. Yanzu ta inda za ka yi amfani da kasuwa shine za ka yi amfani ok, amma yanzu ba tare da bata lokaci ba, ni zan yi ɗan tsaye da bidiyon domin na ga ya kai kimanin minti 30. So zan yi tsaye da bidiyon a nan haka. Insha Allah next bidiyo zan yi muku bidiyo akan yanda ake yin komai da komai. Za mu sayi token da ku, kuma za mu yi analysis da kanku za ku gani. Sannan zan sayi token kuna gani, ma'ana zan shiga trading na token kuna gani. Bayan na shiga, so zan je in ci gaba da nemo wani signal ɗin a taƙaice. So in na nemo wannan signal ɗin a taƙaice, zan kuma nuna muku shi wancan asalin wanda na shiga. Za ku ga idan na samu ma profit, idan ma faɗo na samu za ku iya gani insha Allah a taƙaice. To yanzu zan iya cancel don zan iya dakatar da bidiyon nan haka don bana so ya tsaye sosai. So amma a tsaya a nemi ilimi gaskiya, a nemi ilimi. Ba wai hakan nan ba idan ka ga token yana pumping ka zo ka sa kuɗin ka ba. Domin ni ma gaskiya na riga da na irin wannan tun a baya. Token tun yana kuɗi kaɗan, sai in ga kawai in ya ƙasa sai in zo in saya, sai in koma gefe. Sai kuma in dawo in zo in duba sai in ga ai bayan ƙasan nan da ya ƙara yin ƙasa. To kasuwan ce ba ta da bolin. Ba za ka bambance kasuwa idan tana da bolin ba ko ba ta da shi, ba za ka iya bambancewa ba. Kun gane? To haka gaskiya ya kamata ce ku nemi ilimi kafin ku shiga trading gaskiya. Ku nemi ilimi. So kun ga yanzu wannan token ɗin gaskiya ba laifi yana da bolin, amma duk da haka a iya wannan yanda yake a yanzu ba za ka iya shiga ba domin kasuwar tana ƙasa ne. Kasuwar ƙasa take, bai gama yin ƙasa ba. Kasuwa tana ƙasa ne. Idan ka duba yanayin chart ɗin da yake yanzu gaskiya kasuwa tana ƙasa ne. Ba ka da garantin da za ka iya shiga wannan token ɗin a yanzu gaskiya. To wannan shine a taƙaice. So zan yi tsaye da bidiyo a nan gurin. Sannan za ku iya joinin na Telegram ɗinmu, za ku iya joinin na group, WhatsApp group ɗinmu. Zan muku dropping ɗin shi a description insha Allah.